wanda suke yarda a hannuna a harta almajiri shi ban san ya kawo me fikiri kuma bai yi sai ga wani a tsaye sa ba ni da iya qur'ani sai in waya sai zo bayan da ake maka ba ka ce alkar ba ana ramma ku rike ta ka san almajiri da fadi ka fa jin karfi ko ba ma ni yanzu ka ga mai yaron miliyan 10 ma dan su ban sa bai sai maka laban nawa a babura ina wa'adi aka sa bazan fito na sai gidan gidan da ake wa'azin sai na sai gidan na fito shagunan gaba in na je yanzu a gidana nake wa'azi a babura malanta da arziki shi yasa aka ce duk inda malami yake mai sana'a kuma ke addu'a ita kuma addu'a lokaci ai ka ga yanzu dukkan addu'a amma tuka wallahi malan shata fito su yi da kanku ai cikin ma sai na yi rawaka ai suratul kahfa sai tuwa ya faka lokaci addu'a ban ba sai an warware ma an nuna ma bakin zara wata addu'a ruwa ce wata addu'a neman zaman lafiya ce wata addu'a yaya ce wata addu'a ce in dabba ta baka za a yi wata addu'a ce an ga bata mala addu'a kudi daban addu'a neman zaman lafiya ka aure daban kowace yanzu dai Allah ba ma an yadda idan mace tana da ilimi ta karantar da mata an fahimci abu yanzu idan kana da yarinya tana da ilimi sai ka cusa mata karatu to halal ne ta iya karantar da mata ai yasu yasu ne amma tun daga bakara zuwa nasiba inda Allah ya wannan shirji ya kato da zabje ki ya jela kuma duk inda makarantar sai za ka ta alungu mun sa mana sadaka fa wannan makaranta dan mu ci gaba dan mu samu nasara ci gaba shirga shirga wata nonon ya kai kaina amma ya ta sai elu kaga zindimi ne mata amma ya ta Allahu akbar ka kinta uwarka ido wa kira ya fa mijin jila dan san banga duk duniya akwai wanda baya son mace ai karka yadda ku hada kai da mace ba uwarka ba ko yarka ce ta yadda mata ma to ko kan ce zabi sai da yaran murya kada sa uwa kada sa yar kai ka to bara in dai mace ba uwar ka bace to kar ka yadda kuje ni eh hey ya da baka ga ko a motar haya mata ta matsa mutum ba sai shi amma idan kato ne ba zai shi ya dinga fada da Allah dan baba mala ai ba wanda baya son mace duk duniya za ka iya cinye abincin 5000 eh jela sai ta cima raki haka in ta sa rahin mutunci daga nan sai ta kai ka guru to ashe kaga duk mutumin da yake da hankali a duniya yake da nasuwa a musulunci wanda ku je gona da matarsa kar ka mutu eh to ka iya mutuwa amma kar ka je lahira na baba inda baba a lahira wani da an yi ruwa shuka zai kalli matarsa da ita za su tafi to a bisa larura mata aure an yadda ta yi fata biyar fata ta farko ya halatta idan ana gobara ta fito daga gidan mijin ya halatta idan ana yaƙi ta fito ta bi 'yan gudun hijira ya halatta in ba ta da lafiya a fito da ita aka yi ta asibiti neman magani sannan ya halatta in ta mata a yi mata wanka a fito da ita aka yi ta kabari ya halatta idan ka yi sabon gida ku fito daga tsohon gidan ku tare a sabon inji annabi ai mata ta sakatariya shi tana salari ina salari ma hada mu rufa wa juna asiri kan kiyama ka da ku sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga alkush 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 yayya me ake nufi da alkush inna lillahi wa inna ilaihi raji'un warware daga Lagos za a kawo manja arewa amma mutanenmu ne suka gano a dama kofa to
Allah ya tsini ba mai ƙarya koko duro daya manja duro daya idan aka dauki manja aka hada da koko aka samu dogon itace aka tura wallahi tallahi sai ka shekara 10 kana sana'ar manja baka gano ba ne kyau ba koko ya hadu da manja ai din take gidi an yi hayinci shara'a ba sai lahira ba me bulo sai ya sa a kona taya garin taya sai a kai gidan bula in aka hada sumantin za a buga bala sai a debo garin taya sai a kofa akan mai tsin sai a haugana in an buga balan ya zai koma bugigirin sai ka dantse da Allah tsagorin sumanti hidi nan ka garin taya ne kaga dole a hakura ta buta malan kana ganin hattami da ke in yi yankin raken sai ya jike raken a tebur in ka zo ka rasa kanka rasa gida shi ma a dole ya tafi wuta wani in zai kawo akuya kasuwa da daddare zai sa ya dan wake ruwan dan waken shi za a rika ba akuya ta moda ta moda ta yi bulbul malan da Allah akuya da ruwan dan wake a sai sha idan ta sha ta yi bulbul idan aka kai ta kada duk uban da ya saya ya sai ruwan me ruwan dan wake sannan annabi ya sai alkiyama ba za ta tsaya ba addinin musulunci sai ya kasa kashi 73 inda annabi to ku lura wallahi in dai zaka biyo malaman nan sa baka ilimin da ya wace kwakwalwa ka sai san halakar da kai in mutun ya fito da wani littafi kaga ba qawaidi bane ba ahlari bane ba na jaran sallah bane ka rabu da shi na rantsi da girman Allah in baka kiyaye da malaman mu na zaure ba sai an ce kai juma'a ma karfe 9 saboda san mai da musulunci siyasa duk wanda ya ga kasuwa ba ta nake sai ya ware dan masallaci ya kafa dan gemu ya ware matasa a hadda masiba duk wannan bala'in da kasar nan ta shiga wallahi wannan kungiyoyin addini ne dan mai tsidin gari juma'a ko yar unguwa kalama jami'i ba kai ko wani munafiki sai ya shimfa da taban ma da yan da duma shi ma liman wani ya wari ya ce shaziliya wani kwantiya wani jindin lashin wani Allah bamu wani tsab wani katakara wani daiba wani haiba wani tazine wani kadiyana wani kalakatu wani sallar tsab wani Allah bamu wani salatin barewa wani kashamandiya wani hallotiya wani shi'a wani masunan baraza wani izalar satan wani izalar bush wani ta dan gungu wani ta jafar wani ta bello yado wani ta albanin kaduna wani ta albanin zaria wani ta gero wani kanda halidiyar lemo wani fakin santudin matala wani sasan gidan mai rakumi wani sabari mun cebe wani kabiru gombe wani samba daga cikin wani isa fantami kuma in ba abun sa kace ba mashiriki ne kai mazauna lafiya a yana ba su suke bin gindin masu kuɗi ba ai alhaji duk wanda ya gina masallaci za a yi mai gida aljanna wallahi tallahi duk dan arewa in dai ba munafiki ba ne ya san ba mata matsalar masallaci sai dai in munafiki ne kai amma ka sai buhun shinkafa miliyan 1 buhun dawa miliyan 1 buhun gero miliyan 1 buhun suga miliyan 1 ka sai buhun tsamiya azumiya doso ka zo ka duba talakawa kutiyo mun yanzu wani anan kutiyo mun ai ka san kutiyo mun ko sai ya fito zai samu na yau ruwan rana rahama ne a gun wani masifa ne sai ya kasa zai ci tuwo duk inda ya ga hadiji kamar an jika buri in an yi ruwan zai shiga masifa da rana to irin wannan ka tare talaka magidanci wanda yake da iyali a bashi buhun dawa ɗaya buhun gero ɗaya buhun shinkafa ɗaya buhun masara ɗaya a bashi rabin buhun tsamiya rabin buhun suga a bashi 40,000 ya rika cefa ne kai ka gina mai sallah da shi da iyalinsa wallahi ya faka gina masallacin miliyan 100 wallahi wallahi ehe ko sa kai Allahu akbar sai ka tana tuwo ni ne na ta da sallah haka Allahu akbar inna lillahi sai ka tana gitere zaka iya sallar daga bayan zaka ce assalamu alaikum ka tutuwan ka yi kit sannan kai sallah a natsaye daga nan har Madina haka karatun yake wanda bai daba ma ubansa ba mun tambaya sai dai ka ce inna lillahi in ba gane ba ko ga malami a gidan mai kudi ya ran kai da ita aljanna ana siyanta da kudi ka nuna mugun tayi ba a sayar mai ba
ga malama sun kima rawa ne kowa da leda a jihu wajen addu'o uku saboda zaba waina a hange shi a tashi wajen mutum goma ya zauna ita hauka kul huwallahu kafa huku kan ay daya fatiha da allah mashara kan ga hadiya wa ce allah mashara bakwai ai ran na haka na fada wa na malam bai shigo yaro in ka fana allah ya tsina nace wallahi na kon wallahi wallahi na kon baba allah yaro nace kware da safe yadda nace fa kasuwa gaba ma wallahi sai mun ido hadin kai din banza ka ce ba zan wadala tana hannunka ne irada a hannunka take alaga ba ta malaka ce ba zan kon ba kai kake kashewa kai ke